Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, barkanku da warhaka, barkanku da ziyartar shafi na. Wato a yau ina so ne zan yi magana akan wani application wanda ya fito kuma yana da kyau sosai. An yi upgrading ɗinsa, an yi improving ɗinsa yadda za mu samu mu yi amfani da katukanmu da dama a wannan guri. So wannan application sunansa eazipay. Akwai shi a Play Store, akwai shi a Apple Store. So yanzu gashi nan dai mun shigo Play Store, za mu yi searching nashi mu nemo shi kenan. Sunansa eazipay global. Yauwa, kamar yadda kuka sani da muna da eazipay Ghana, muna da eazipay Sal. To yanzu sun yi global wallet wanda sun kawo abubuwa da dama a ciki wanda jama'a suke so. Sun dama suna lura da al'amuran yau da kullum, suna lura da yadda jama'a suke son abubuwan da jama'a suke so. To shi yasa suka yi wannan shi global wallet ɗin wanda yana ɗaukan katuka da dama. So za ku iya garzaya Play Store domin ku yi downloading wannan app. Yanzu zan yi bayani step by step yadda za a yi register wannan app ɗin. To gashi nan in ka shigo nan zai nuna maka ka sa phone number ka da password idan har da kana da shi kenan, kamar eazipay Sal. Amma in baka da shi, nan za ka yi clicking register, nan a ƙasa baki rubutu da aka rubuta please sign up, wurin za ka shiga. To yanzu na danna please sign up din, zan yi register kenan a matsayin sabon application. Yauwa, to yanzu kun ga nan sun yi bayani ne yadda abun su yake, cewa wannan abun ba na loan bane, wannan kuma step ne da ya kamata ka bi, first name, last name da password naka yadda za ka sa a ciki. So yanzu mun ci gaba kenan, za mu fara register. Mun danna continue. Okay, a nan za ka sa sunanka, nan za ka sa password ɗinka da komi, ka yi creating wanda ba za ka manta ba. Yanzu bari in cika bayanai na, bari in tsayar da bidiyon sai in cika bayanai na mu wuce ku gani. Daga nan za su tura ni cikin email ɗina, za su tura ni verification, su tabbatar cewa wannan email ɗin nawa ne idan na sa email ɗina kenan. Yanzu bari in yi tsayar da bidiyon. Yauwa, kun gani a nan kenan email ɗina da aka tura min ne wannan. An turo min email, in yi confirming. Yanzu kawai in na danna click here ɗin nan, na yi confirming nashi kenan, sai in koma in je in ci gaba da ayyuka na gaba. Yanzu kun gani na yi confirming, sun tura min cewa congratulations, welcome to eazipay. Email ɗina an yi verifying nashi successfully. So yanzu zan je in ci gaba da abun da yake gaba kenan, wato KYC. KYC a nan ne abubuwan da ake bukatan suke. To a KYC dai shi ma step ne na kansa, inda nan ne za su tantance cewa kai ne, bayanan da ka shigar naka ne, sannan kuma ka tabbatar ID da za ka sa yana kama da abun nan naka. ID da za ka sa ka tabbatar yana kama da bayanan kenan, ya zo ɗaya da ainihin bayanan da ka sa musu anan. To kuma yadda ka gani wannan shine na ɗan kakkashe wasu information ɗina ne. Ga nan email ɗina sun nuna an yi verifying. Yanzu number waya na ne ba a yi verifying ba. Currency dina a farko, currency country USD global ne. To yanzu zan danna click here to receive OTP. Yawwa, in na karbi OTP shikenan za a yi verifying din number waya ta. Kuma haka za ku yi samu abin da na samu ne ma. To kun gani yanzu na yi verifying din number waya ta, gashi nan number waya is verified kamar yadda kuke gani. Yanzu sai daga nan zan zo in shiga wurin upload KYC documents. Yanzu na danna upload KYC document ɗina kenan. Suke bayani, suka ce in sa hoto wanda yake nan clear tare da kuma da selfie ɗina, sannan tare da selfie ɗina. Yanzu zan zaɓi ƙasan da nake ne a farko, sai in cika musu wannan bayanan nawa kenan. Ni yanzu a Najeriya nake, na zaɓa. Sun ce in zaɓi ID ɗin da zan yi verification da shi, to ni na fi son international passport ne domin an fi karɓansa.
amma idan mutum yana so zai amfani da driving license ko kuma proof of residency irin su NEPA bill kenan da statement of account. To wato gashi nan dai nan sun sa national ID. To abun da yake faruwa a nan shine za ka iya zaɓen national ID ɗin, amma ni dai na fi son zaɓen passport. Yanzu bari in zaɓi passport ɗin mu je ku ga yadda verification ɗin yake tafiya. Na fi son passport ne yawwa, amma in kana so za ka yi da national ID, domin matsalan da yake fuskanta shine a nan mutum zai sa ID number sa, a ƙasan nan kuma mutum zai sa expire date. So kun gani shi kuma national ID card ba shi da expire date, matsalan da ake fuskanta kenan yawwa. Idan mutum ya sa ID number sa a nan kuma zai sa expire date, to shi national ID bai da expire date, abunda ya kamata mutum ya la'akari da shi kenan. Amma shi driver's license yana da expire date. To abunda kenan bambancin da yake tafiya kenan. Amma idan mutum yana so zai iya sa national ID card din, sannan kuma sai ya sa wani date hakan nan kawai ya kirkira a matsayin kila let's say zai expire nan 2025 ko 2026, sai ka samu su a haka kawai. Idan har binciken su bai kai sun gano ba to shikenan mutum zai iya wucewa haka, amma dai mafi tsari mutum ya bi ka'ida ya bi. To a nan mutum zai sa address, zaka sa sitinka yawanci kawai inda kake zaune kawai, ko local government naku ne ko cikin state naku shine sitinka, state kuma state ne kawai jihar da kake. Nan sai mutum ya dauki selfie da wannan ID da ya dauka, sannan kuma zai rubuta signature da date cewa ga shi yau ranar kaza, ran da ka dauki shi wannan ID din a wannan date din zaka sa. Misali in ran 17 zaka loda shi, to ran 17 din zaka loda shi, zaka rubuta a cikin takardar, sannan ka sa ID card naka ne, idan ma ID card naka din passport ne ko kuma me. To nan ne ake bukatan a maida hankali. A nan za su ce ka sa debit card naka, sai ka zaɓa. Ni dai na zaɓi mastercard ne. Sai su ce mutum ya sa nambobin jikin katinsa, kar ku damu, kawai ku sa nambobin gaba ɗaya. Nan mutum zai sa nambobin cikin katinsa, misali kenan yawa. Mutum sai ya zaɓa kuma date ɗin da card ɗin zai expire. Mutum sai ya zaɓa date ɗin da card ɗin zai expire. Idan mutum ya zaɓa shikenan sai ya sake ɗaukan hoto da shi wannan katin ɗin da selfie ya tura musu. To idan mutum ya yi wannan steps ɗin da insha Allah, sai ka jira bayan kwana 3 zuwa sati 1, idan suka tantance bayanan suka samu baka sa error ba, to sai su yi maka verification. Idan mutum kawai ya danna, sai ya danna save kawai. Idan mutum ya gama komai sai ya danna save, shikenan ya danna saving shikenan.